Nura usi gaye ka kwantar da hankalinka. Nura Usi kwantar da hankalinka usi gaye. Yayin nan na ga akwai shirin da take yin ya kasa. na rantse da zatin Allah kowaye ita idan ba sai mun yi baran-baran da ita ba Allah itsinan Allah itsinan Ina ban nuna maka gaskiya. hauka ake yi yarinyar nan ta ci kuɗi na so 8 ina kiranta a waya ba ta ɗauka Ka sani kila akwai shirin da take yi a tsakanin kai ita. Ai kamata a ce kana wannan ne. dan dai ba gaban ka bane Ha? Ba ga mana ba. dan dai ba dukiyar ka bace tunani na yi mai zurfi da Allah ka san wata ummi a nan gidan A wai wannan mai wadariyar yaro. kaji ko kaji kace ana sallama da ita na rantse da girman Allah idan ta zo ina mata rashin mutunci kai magana idan ban sace ka ba Allah ya tsina na rantse da Allah sai mata rashin mutunci auka ake yi wani in kwantar da hankali na siminti ne ni ta yaya zane karko da kai Da ta ta ƙara so ai. to ni Allah na yau oi to ba wannan magana ko gaskiya ummi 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 so nawa na kama sunanki So uku. to gaskiya ummi ba zan ɓoye miki abin da ke cikin zuciyata ba yau na zo ne a yi ta kare tsakanin ni da soyayya ce tsakanin ni da ke na fasa yanzu babu ita ba wata soyayya tsakanin ni da ke kin sa rayuwa a cikin kwarkwaro yanzu dama gaskiya ba zan ɓoye miki ba kwartukwar ne kawai ki fito min da hotuna na da kika san na baki na soyayya yanzu tun da kiyayya ce ta zo sai a dawo min da su a min welcome bar ɗinsu don Allah Karka damu. Dan jira ni in ji in dauko maka kaji. ina nan Dan jira ni. Ai ya kai mun daɗi. kaji ko ta daɗe tana cuta ta daɗe tana cuta ta to idan ba ta yi kai ba Allah ya tsina nan abin naku ya kai haka ba. Kuma ke ji bari kawai. Hotunan samarin da na yaudara ne? Duba ko da naka a ciki? duk a ciki Saboda na manta fuskar. Sannan magana ta ƙarshe daga yau har yau na ƙara ganin ka a ƙofar layin nan ko a ƙofar gidan nan wallahi sai na sa an ci ma mutunci sannan kuma idan na kai kuma an haɗa ka kawai da mahaukacin yayana ya ɗaga min kai ya nuna wa rana ya sauke min kai an ji daga yau har yau na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan ko a bakin layin nan sai na ma rashin mutunci kai wannan ba mun zali ba ne inna lillahi wa inna samunu lawan la ila hasbunallahu wa ni'mal ke ɗan nan ki ce samarin da kika yaudara da yawa Alai suna da yawa duk kuma yawanci abokai na ne Allah inna lillahi wa inna nura kawu gallo la ilaha illallah mam ke kanin baban nawa ma baki kyale ba saboda Allah cutar take hatta kai na saboda na ga shi garaye kai na san za a samu wani abu a hannunsa shi yasa kawai kawun nawa shi fa kawun nawa jama'a kawun nawa kai wannan ai baba ne Wani baban? duba mu baba